Narration, labari. Narration, labari. Sanitation Day, ranar duba gari. Sanitation Day, ranar duba gari. We observe sanitation every Saturday. Muna tsaftace muhallinmu kowace Asabar. We observe sanitation every Saturday. Muna tsaftace muhallinmu kowace Asabar. On that very day, a wannan rana, on that very day, a wannan rana, we wake up very early. Muna tashi da sassafe. We wake up very early. Muna tashi da sassafe. Sometimes we wake up at dawn. Wani sa'in mukan tashi da alfijir. Sometimes we wake up at dawn. Wani sa'in mukan tashi da alfijir. The household chores are shared amongst us. Ana rarraba ayyukan gidan a tsakankaninmu. The household chores are shared amongst us. Ana rarraba ayyukan gidan a tsakankaninmu. My immediate elder brother cleans the bathroom. Yayana wanda nake bi yana tsaftace ɗakin wanka. My immediate elder brother cleans the bathroom. Yayana wanda nake bi yana tsaftace ɗakin wanka. My younger sister tidies up the kitchen. Ƙaramar ƙanwata na tsaftace ɗakin girki. My younger sister tidies up the kitchen. Ƙaramar ƙanwata na tsaftace ɗakin girki. My mother washes the kitchen utensils. Mahaifiyata na wanke kayan ɗakin girki. My mother washes the kitchen utensils. Mahaifiyata na wanke kayan cikin ɗakin girki. I and my remaining siblings sweep the house. Ni da ragowar ‘yan uwana muna share gidan. I and my remaining siblings sweep the house. Ni da ragowar ‘yan uwana muna share gidan. We ensure that every section of the house is well attended to. Muna tabbatar da kowane sashe na gidan an ba shi kulawar da ta kamata. We ensure that every section of the house is well attended to. Muna tabbatar da kowane sashe na gidan an ba shi kulawar da ta kamata. Our house always look, speak and span. Gidanmu koyaushe tsatsaf yake. Our house always looks, speak and span. Gidanmu koyaushe tsatsaf yake. The sanitary inspectors always comment us. Ma'aikatan duba gari koyaushe na yabanmu. The sanitary inspectors always comment us. Ma'aikatan duba gari koyaushe na yabanmu. Cleanliness is next to godliness. Tsafta cikon addini ce. Cleanliness is next to godliness. Tsafta cikon addini ce.